uwa kar da ki raina mai mijinki ya baki, yar uwa kar da ki sanya zargi a aurenki, duka hanyar matsala ki toshe a ɗakinki. In ku kai sabani da ke da angon naki, kar ki buɗewa duniya su san sirrinki. In ta yi tsamari ki kai gurin na gabanki, kanki ne musaki yar uwa ki yo lissafi. Idan ya sake kiwa zaki aura, ƴaƴanki in kin bar siya tarbiyya. Ki kara jira ki yo hakuri kin ji, karki ne musaki wata rana sai labari. Idan ya sake ni wa zan aura, ƴaƴana in na bar siya tarbiyya. Mu ƙara jira miyo hakuri mata, kar mu ne mu saki wata rana sai labari. Shawara ce a gare ku kan iyaye mata, su suke ba mu kula a hankali muka girma. Tarbiyya ta mu suke su ba mu duka kulawa, mu maza mi nazari mu dinga lura mu ma. Kar mu duba mun fi su dukkanin wata dama, a ciki mu fake har mu dinga kwara mu ma. Sun zamo tushe sai mu dinga tausar mata, mu kula da hakikar mu dinga cutar mata. Duniya ta zamto kamar rawar 'yan mata, wata ran za ya wuce ya zama sai labari. Idan ya sake ni wa zan aura, ƴaƴana in na bar siya tarbiyya. Mu ƙara jira miyo hakuri mata, kar mu ne mu saki wata rana sai labari. Mun sani shi aure ana buƙatar haƙuri, tunda shi ne jigo gurinsa ba ƙarya ba. In kuka yi sabani da ke da angon naki, haƙuri zaki dan saki ba zai mafita ba. In kika ce ya sake ki to shin ina zaki? Ai rashin haƙuri za ya sanya ba daidai ba. Yar uwa manta wata rana sai labari, itina Allah rabu shi ne aljabbari. Duka hanyar shedan ki toshe a ɗakin ki, har ki bar kofa wanda zai sa shi tasiri. Idan ya sake ni wa zan aura, ƴaƴana in na bar siya tarbiyya. Mu ƙara jira miyo hakuri mata, kar mu ne mu saki wata rana sai labari. Ƙarƙashin ka take sai abin da kai ka ga dama, za ka zartar a gidanka tun da kai ne babba. Amma kasancewa ilahuna kallon ka, in ka cuce ta akwai hisabi wurin rabba. In ka kwalla mata sharrika gurin danginta, za su yarda da kai tun da dai ba za ka karya ba. To amma ka sani duniya ba za ta daɗe ba, wata ran za ka mace ka koma wurin rabba. In ka cuce ta akwai hisabi wata rana, rana ta sa kayya a gurin jabbari. Kika ganta a gidan aure hakuri take yi ita ma, ke ma kiyo hakuri ki zauna da 'ya'yanki, tarbiya ta siki ba su aikin ki ne ke ma. Ki ta